Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. ‘Yan uwa barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin namu na Islamic Medicine. Dan uwa idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha namu mai albarka, da Allah muna da bukatan ka danna mana subscribe, ka danna mana ƙararrawa, sannan kuma idan wannan bidiyo ya burge ka muna da bukatan ka danna mana liking, mun gode. Yau fa'ida da muka zo da ita, insha Allah ba wani abu ne mai wahala ba, kuma na san zai amfani mutane sosai da gaske. Magani ne fa'ida ne muka zo ita akan masu fama da ciwon ido, kamar iyayenmu za ka ga mutum ya manyanta amma ko littafi zai duba ko waya zai duba sai ya ɗauko gilas ya sa. To in Allah yadda wannan magani da za mu muku bayani a kai, insha Allah kowane irin ciwon ido ke damun mutum da yardan Allah, insha Allah idan aka yi amfani da wannan magani da za mu gaya muku, insha Allah in Allah yadda za a samu dacewa da yardan Ubangiji. Ko da a ce ana gab da za a yi ma mutum aiki na ido, in Allah da ya fara amfani da wannan maganin, insha Allah yana iya kasancewa ma aikin ba sai an yi shi ba, in Allah yadda. Abin da za a nema ba wani abu ne mai wahala ba, abu ne ƙwaya ɗaya tak. Na dai san kowa ya san ƙwallon dabino. Ƙwallon dabino dai da ake cirewa ana yarwa ɗin nan. To shi za a nemo kamar adadin gwangwani ɗaya. Idan aka nemo ganyen dabino kamar adadin gwangwani ɗaya, to sai a zo a ƙona shi. Ma'ana a ƙona shi sai ya baƙi ya zama kamar gawayi, ya baƙi gabaki ɗaya. Sannan sai a ɗauko shi sai a zo a daka shi. Idan aka daka shi ya daku sosai, a tabbatar da an daka shi sosai, sai a tankaɗe. A ƙara dakawa a tabbatar ya yi liƙui-liƙui sosai, sai a tankaɗe. To zai zama da shi za a yi kwalli da shi. Idan misali kuma ana shafa shi ne idan za a kwanta bacci, sai a shafa shi. Ana da buƙatan a yi amfani da tozalin kamar tsawon sati ɗaya. In Allah yadda in za a kwanta sai a shafa. To in Allah yadda kowane irin ciwon ido ne, matuƙar dai idon ba ya mutu bane da yardan Ubangiji, za a samu waraka da yardan Allah. Kuma wannan magani wannan tozali ba dole sai mai ciwon ido ba, ko matashi ne mutum zai iya sawa in zai kwanta. Insha Allah zuwa wayewan gari mutum zai mamaki irin dattin da zai gani da cututtukan da zai ga sun fito da yardan Ubangiji. Idan wannan bidiyo ya burge ku, ku danna mana liking. Ga wanda ba su danna mana subscribe ba, muna roƙon ku da Allah da ku danna mana subscribe, ku danna mana ƙararrawa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.